ta shehu barama aka muka zo lahira ta shehu barama aka muka zo la ilaha illallah babu na da tabbatar da babu mai sai kai ubangiji aka muka zo akwai karatun farkon shiga aji aka muka zo wanda ya san ka ke cewa namiji aka muka zo ka ba mu yi kowa cikin abin da ka nufe mu da shi da yin marabu isa ga mu kai gaci aka muka zo cikin aminci mai raya tabbaci aka muka zo ruyin mu gare kai san sassauci aka muka zo da mun ne mu kai mana rabu kake baka duba aibun mu karbar mai kiran kake aka muka zo idan mun gaza da tashin mu kake aka muka zo da taimakon ka baje magiyan mu muke aka muka zo Allah ka jaddada aikin da kai kake tun kafin a ce da kai bayi addu'a suke aka muka zo salati iya girman yadda kake aka muka zo ga wanda daga kai yake daga inda kake aka muka zo asa ali da safansa cikin alƙawarin kawaidil adil fardi da hamdu aka muka zo wanda wuya ba ta sa su si gudu aka muka zo ya da wuya a yakin gudu aka muka zo wadatuwar